Garaba gardama na Gombe, Gombe mai lantarki muke jira. Ni dai na san dattijan wannan jiha tamu mai albarka ta Gombe ba za su taba zuba ido suna ganin irin wannan batakalar da take faruwa a wannan jiha tamu mai albarka ta Gombe ba. Dole a samu mafita. Ta yaya za mu zuba ido sarakuna iyayen ƙasa su zamo ababen rainawa? Ana musu barazana muraran ido da ido. Dole mu tsaya mu canza domin kiyaye mutuncin sarakunanmu. Mun yi ruwa mun yi tsaki domin ganin cewar an kafa gwamnati ta haɗaka domin ci gaban wannan jiha tamu mai albarka. Amma laya ba ta yi kyan rufi ba domin abubuwa duk sun lalace. Dole a samu mafita. Banga siyasa mun san illarsa domin tun taban da ya mana a baya har yanzu bai warke ba. Don haka ba za mu sake bari matasanmu na jihar Gombe su sake fadawa halin kaka na kai ba. Dole ne mu canza a 2023. Amsan tambayar shine mai lantarki na jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan mulkin kama karyar dole ne mu canza shi. Ba za mu sake zama mu ƙara zaɓar gwamnatin da za ta jefa 'yan kasuwarmu cikin halin ɗarɗar ba. Dole mu canza. Ga dai ma'aikata a jihar mu yanda aka tasa su ana musu barazana kuma ba a tausasa kalamai a kansu duk da mahimmancinsu a wurin al'umma. Ba za mu lamunci gwamnatin Family and Friends ba, insha Allah. 'Yan kwangila za a buɗa wa kowa ya samu yadda yake so domin dukiyar 'yan jihar Gombe ta 'yan jihar Gombe ne. Ba za mu sake yin zaben timin dare ba. Dole ne mu tsaya a wanda ya san kimanmu, darajarmu da kuma mutuncinmu. Honorable Hamis Ahmad mai lantarki, gwamnan jihar Gombe 2023 insha Allah. Jam'iyyar NNPP adalci da walwala ga Alhaji Hamis Ahmad mai lantarki, gwamnan jihar Gombe da yardan Allah. Mu ceto jiharmu mai albarka, jiharmu ta Gombe. Gombe a ba alfaharinmu, mu kori yaudara da cin mutuncin dattawanmu da sarakunanmu iyayen ƙasa. Canza tsarin sauƙaƙawa manoma hanyoyin samun taki yana ɗaya daga cikin ƙudurin wannan gwamnati ta Kamisu Ahmad mai lantarki. Jinjina ce ga Gombawa daga Abba na mai lantarki.